Domin samun labarai da faɗakarwa da tarihin magabata, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Na Attaura ko Linjila ko Alƙur'ani za a yi yaƙi a nan, in ji Ahmed, mutumin da ya zaɓi ƙin ƙona littattafai masu tsarki bayan ya samu izinin yin hakan a gaban ofishin jakadancin Isra'ila da ke birnin Stockholm. An amince ya ƙona littattafan masu tsarki ne domin yin raddi ga mutumin da ya ƙona Alƙur'ani kwanan baya, lamarin da ya jawo kakkausan martani a faɗin duniya. A ranar Asabar, Ahmed Allus ya shaida wa 'yan jarida a wajen ofishin jakadancin Isra'ila cewa ya samu izinin ƙona littattafan masu tsarki domin ya nuna wa duniya cewa bai dace a ƙona kowane littafi mai tsarki ba. Ni musulmi ne, don haka ba zan iya ƙona littattafai masu tsarki ba, in ji shi. Ya ƙara da cewa manufarsa ita ce yi wa Allah wadai da mutanen da ke ƙona Alƙur'ani a ƙasar ta Sweden. Da yake magana game da wanda ya ƙona Alƙur'ani bayan 'yan sandan Sweden sun amince su kare lafiyarsa, Allus ya ce, akwai bambanci tsakanin 'yancin faɗar albarkacin baki da kuma cin mutuncin mabiya wasu addinai. Ya kamata a kalli ƙona Alƙur'ani da sauran littattafai masu tsarki a matsayin laifi na nuna ƙiyayya. Na samu izini daga 'yan sanda domin na ƙona Attaura da Linjila don na jawo hankalin mutane kan wannan batu. Ba ni da niyyar ƙona wani littafi mai tsarki kwata-kwata. Ina so na nuna cewa ya kamata mu mutunta juna saboda muna zaune a guri ɗaya. Idan na ƙona Attaura da Linjila da Alƙur'ani, za a yi yaƙi a nan. Ina so na nuna cewa ba daidai ba ne yin hakan, in ji shi Ahmed Allus. A nan kuma za ku ji cewa gwamnati ta bayyana abubuwan da za a iya yi da kuɗin tallafin man fetur na wata ɗaya da aka cire. A jawabin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi lokacin rantsuwar karɓar mulki ranar 29 ga watan Mayu, ya bayyana cire tallafin man fetur, abin da ya haifar da ƙarin kuɗin man nan take daga Naira 195 zuwa 540 a kowace lita ɗaya. Masu goyon bayan cire tallafin sun bayyana yadda za a iya sarrafa kuɗaɗen tallafin wajen bunƙasa ɓangarorin ilimi da kiwon lafiya da noma da gyara hanyoyi da kyautata sufuri da sauran fannoni a ƙasar nan. Za mu tabbatar da tsaron masu yi wa ƙasa hidima, sun ce. Najeriya ta kashe fiye da Naira tiriliyan 4 wajen ba da tallafin man fetur a bara. Aminiya ta rawaito yadda cire tallafin ya haifar da tashin gwauron zabon farashin kayayyaki, inda ya fi muni a ɓangaren kayan abinci da harkokin sufuri. Sai dai zuwa yanzu, bayan wata ɗaya da cire tallafin, babu wani abin da gwamnatin ta yi wa 'yan ƙasa don rage musu raɗaɗin da suka shiga a sanadiyyar cire tallafin man. A jawabin shugaba Tinubu ga 'yan Najeriya a ranar Dimokuraɗiyya, shugaban ya ce dole 'yan ƙasa su yi haƙuri tare da jure ɗaukar wannan mataki domin ceto ƙasar daga koma baya. Shugaba Tinubu ya ce yana sane da irin halin ƙunci da 'yan ƙasa za su faɗa a sanadiyyar cire tallafin, sai dai ya ce hakan zai 'yantar da tattalin arzikin ƙasa da wasu 'yan tsiraru kawai ke amfana da shi. Gwamnatin da zan jagoranta za ta mayar wa 'yan ƙasa kuɗaɗenta hanyar zuba jari a fannonin gine-gine da ilimi da kiwon lafiya tare da bunƙasa sauran fannoni, in ji shi. Kafin cire tallafin, Aminiya ta rawaito yadda shugaban kamfanin man fetur na ƙasa NNPC, Mele Kyari, a ranar 17 ga watan Fabrairu a shekarar ta 2023 yana cewa Najeriya na kashe sama da Naira biliyan 400 a kowane wata a kan tallafin man fetur. Ya bayyana haka ne a Abuja yayin bikin da NNPC ya yi da kuma samar da NNPCL
A yau bisa ga tanadin doka akwai tallafi wajen rarraba man fetur a cikin ƙasa. A ƙa'idar da ke akwai yanzu Naira 315 ne ake sauke kowace lita ta mai. A nan kuma za ku ji cewa gwamnatin Najeriya za ta raba wa sanatocin Najeriya guda 109 manyan motoci ƙirar Toyota Land Cruiser. Za ta raba wa 'yan majalisar tarayyar guda 360 motoci ƙirar Prado. Ana saida Toyota Land Cruiser ta yayi a kan Naira miliyan 125. Prado ta shekarar 2023 ta haura Naira miliyan 75 a kasuwa. Yanzu haka gwamnatin Najeriya ta ba wa kwamitin da ke kula da harkokin majalisar siyo musu motocin. Motocin za su lashe kuɗi sama da biliyan 40 daga Comrade Abba Sani Fantami. A nan kuma za ku ji cewa ba Emefiele ne kaɗai ya kamata a kama ba, shi da Buhari da sauran ministoci suka yi badakalar, inji Sowore. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Africa Action Congress AAC Omoyele Sowore ya yi watsi da tuhume-tuhume da DSS ke yi wa Godwin Emefiele, kana ya yi mummunar suka kan yadda gwamnatin shugaba Tinubu ta ɗauki tsawon lokaci ba tare da ya cafke waɗanda suka yi almundahana a gwamnatin Buhari ba. Sowore ya ce idan har za a gurfanar da Emefiele kan ainihin laifin da ya aikata, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi ma ya kamata a kame shi saboda almundahana a ƙasa. Haka zalika, ɗan fafutukar ya ambaci sanatoci da gwamnoni da kuma surukan Buhari da danginsa cikin abokan harƙallar dakataccen gwamnan na CBN. A nan kuma za ku ji cewa matashi ɗan ƙasar Najeriya ya ƙirƙiri keke napep. Wani matashi ɗan asalin jihar Abia da ke kudancin Najeriya ya ƙirƙiri keke napep mai ɗaukan fasinja mutum 10. Wannan fasahar tana da matuƙar muhimmanci domin za ta taimaka wajen zirga-zirga da kuma hidiman kasuwanci a ƙasar nan. Irin matasa masu wannan fasahar ya kamata gwamnati ta ɗauki nauyinsu, ta goya masu baya akan kawo kuɗin shiga wa ƙasa ta hanyar ci gaba da ƙera waɗannan abubuwan hawa. A nan kuma za ku ji cewa Najeriya ta cika alkawarinta na kuɗin da take bawa tarayyar Afirka. Najeriya ta sauke nauyin da ya rataya a wuyanta na bayar da kasonta ga ƙungiyar tarayyar Afirka AU ta hanyar ba da cikakken kuɗin gudunmawarta na shekarar 2023 baki ɗaya. Babban sakataren ma'aikatar harkokin wajen ƙasar, Ambasada Adamu Ibrahim Lamuwa, ne ya tabbatar da hakan a gefen taron Majalisar Zartarwar ta AU karo na 43 a birnin Nairobi na ƙasar Kenya. Ambasada Lamuwa ya yi maraba da yadda aka yi la'akari da yanayin tattalin arzikin ƙasashen Afirka a halin da ake ciki wajen tsara kasafin kuɗin ƙungiyar da kuma yadda kowa ya ce ƙasa za ta bayar da gudunmawarta. Ya kuma jaddada buƙatar bin ƙa'idojin bincike kan kuɗin da ake kashewa a ƙungiyar don tabbatar da gaskiya da riƙon amana. An tsara Shugaba Tinubu zai halarci taron shirya manufofi da ƙungiyar na tsakiyar shekara karo na 5 ranar Lahadi a birnin Nairobi, inda za a tattauna kan wasu muhimman batutuwa. Ambasada Lamuwa ya kuma bayyana cewa an yi wa taron na matakin ministoci da ya gudana gabanin halartar shugabannin ƙasashen AU taken ilimi a ƙasashen AU a shekarar ta 2024. Najeriya na ɗaya daga cikin manyan ƙasashen da suka fi bayar da gudunmawar kuɗi ga ƙungiyar ta tarayyar Afirka ta AU.
Kasafin kuɗin AU na shekarar ta 2023 na dala miliyan 654.8 ana gudanar da shi ne ta hanyar gudummawar doka ta shekara da gudummawar sa-kai daga abokan hulɗa da kuma sauran kuɗaɗen shiga daban-daban. Domin samun labarai da faɗakarwa da tarihin magabata, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora.